yanda kuke posting abin da kuke sayarwa a social media yasa ba kwa ciniki gabaki daya. Mutane na siyan abu a bisa yadda kuka yi posting ɗinsa ne a social media. Haka wani lokacin ma za ga wani a social media product ɗin shi ma bai ma kai naku ba, amma me ya fi ku ciniki online. So ba wani abu ne ba, sakamakon yadda kuke posting ne ya jawo haka. Kamata ya in za ku yi posting ku dinga nuna yadda product ɗinku ko sana'ar ku zai taimaki rayuwar mutane, a maimakon ku ta posting product ɗinku kawai online. A ƙarshen bidiyon nan zan nuna muku yadda manya-manyan kamfaninnika ke nuna yadda product ɗinsu zai taimaki rayuwar mutane. Wani abu mai mahimmanci sosai wurin samun customers online shine customer feedback. Ka samu customer ka yi video ya bada feedback akan product ɗinka ko services ɗinka. Amma yin screenshot ɗin message tsakanin kai da customer ka yana baka feedback yanzu ya daina aiki sosai, saboda me? Mutane sun gane cewa ana yin na ƙarya. So na video ya fi kyau sosai, saboda posting ɗin feedback yana ƙara wa sauran mutane da basu siya a wurin ka ba ƙwarin gwiwa. Kamar zuwa gidan biki ne, babu wanda yake so a ce shine ya fara zuwa. Yanzu misali in magi za su yi talla, a maimakon su sa ma hoton magi sai su nuna ma yanda magi zai ƙara wa iyali inganci. A maimakon Velisco su nuna muku hoton atamfa kawai, za su nuna muku yanda atamfan zai kyau a jikinku. A maimakon Coca-Cola su nuna ma kwalban lemun nasu, sai su nuna ma yanda Coca-Cola ke ƙara daɗin rayuwa. In kuma kuna post ne don ku samu likes, comment da views, ku kalli video na baya na yi magana sosai a kai.